la famille da Allah mun partage wannan video zuwa ga shugabannin mu na Niger. Dangance da wannan cin fuska da aka yi ma Nadia yar uwanmu, muna buƙatar justice ta saka baki a ciki saboda kar abin nan ya huce. Ita wannan yariyar da ta cuci Nadia yan tsohon minista ne na ƙasa. Kaga ko idan tsohon minista na ƙasa ko ɗan wani babba zai ci gaba da abin da yake yi wanda ba daidai ba na zalunci kuma ya zama na an kyale maganar an barta, to abin zai ci gaba da kasancewa kenan har yanzu muna cikin tsohon system. Sannan kiran da zan yi, ina tuna ma minista na shari'a Mesiya Aliyu Dauda, cikin zaman da aka yi da shi na tattauna da aka yi shekaran jiya waccan a Telesa yakan cewa idan wani abu lala ya faru a cikin ƙasa shi in ka ga ya kyale to baya da labari. To muna son wanda suke kusa gare shi ko wanda suka san shi su tura mai wannan sakon. Nadia dai an cutar da ita a lokacin da take sallah. Ita wannan yariyar da take ganin diyar gata ce wani tsohon minister, ta cutar da ita ne, ta zalunce ta inda har ta mata rauni sosai a yayin da take sallah na ta kai mata hari ta ingiza ta kai ƙasa. A wannan lokacin kuma muke kallon fiyeji da mashara'antar Niger babu wanda ya fito ya yi magana ko ya ɗauki mataki akan wannan. Kenan in Niger ta ci gaba da ɗaurewa cikin irin wannan tafiyar ta wanda ya fi ƙarfi ya danne wani ba tare da an ɗauki mataki ba, kenan har yanzu refondation ma ita gala a zero. Tunda abinda article 13 ya ce mana na refondation ce mu ko kai tous les Nigériens naissent et demeurent en toute égalité en devoir et en droit. Ma'ana duka 'yan ƙasa ɗaya suke akan doka akan kuma wajibcin da ya wabta akan su, ma'ana shine devoir. To ta yaya za a yi tsohon minister ta yi aika ga ɗiyar talakawa saboda tana ɗiyar babba kuma a kyale maganar? Kaga kenan babu shari'a, kenan wanga article ma gwara ma a ce ma ba a rubuta shi ba. Wannan shine gaskiyar magana. In ko an rubuta shi ne dan cancanta shi da kuma yin kariya ga dukkanin 'yan ƙasa na su zamanto ɗai akan doka kuma akan wajibci, to ya kamata a ɗauki mataki akan wannan abin kar ya ƙara faruwa. Muna kira da babban murya, muna kiran police judiciaire, muna kiran gendarmerie, muna kiran kuma justice ta Niger da su tsaya su yi adalci akan wannan yariyar Nadia. Dai ita ma ya ce kamar yadda waccan ɗaya tsohon minister take ɗiya, ita ma mace ce kamar yadda waccan take mace, sannan 'yar gata ce kamar yadda waccan take ɗan gata. Ba wanda ya fi wani akan doka a Niger. In dai ana son zaman lafiya to ya kamata a riƙa yin justice social, a riƙa yin adalci akan shari'a, sannan kuma idan mutum ya ba daidai ba a ɗauki matakin da ya dace gare shi. Wannan shine muke kira. Sannan muna ƙara kwanto akan article 14 wanda ya ce la sacre humaine est sous la protection de l'État. Duka ma'ana mutuncin ɗan ƙasa ko kuma in ce martabar ɗan ƙasa da kare rayuwar shi da sauran duk wasu abubuwa nashi ya wajaba ne akan gwamnati. To muna kira gwamnati da ta yi adalci, ta duba wannan abun da ya faru da Nadia, ɗauki mataki a kamo ɗiyan wannan minister kamar yadda ake kamo ɗiyan talaka a sa su prison, kamo a musu shari'a. Haka muke so a kamo ta a kai ta justice, ita ma a mata shari'a, in ta kai a hukunta ta a hukunta ta daidai da abin da ta aikata. Wannan shine muke so. Da Allah da Annabi, ƴan uwa, ba ma neman ku muna partage, amma muna neman ku muna partage wannan bidiyon saboda yana da muhimmanci. Saboda yau in kai ne gobe wani ne, kenan dole a kasance 'yan ƙasa su zama to ɗaya akan shari'a. Wannan shine kiran da muke yi. Ai partage.